Ainota union da zakul Quranic a wana president satadin mu kan din gaksina kan ganin makarante kyauke diram ko digina ani no bon fere wadin mu matki ga zanka gayin da kan matkan hannu go ka zanka kyawani matkan ni gayin da matkan ni ga surun da zanka ya dunno iddi tonton makarante ke didara kan wati din tontone din asino akatbar me mbobo zanka wana ba funa radi wana cedor kidirora roja kayan kan bore no bon fere wadin bon musamman hena madun bon to no da iddi barme yan bobo lambata ma hena alhamdulillah zankai hena alhamdulillah dam son zankai iskoi isi koi ka barkar isi koi fatti mi san mu koi no fu matkin ita da no in konda alfaka babodo ami gisi in ba se kalas bai matkai ita se wadin yan kullu wadin sino in zankai yan suban kan in santar kai se kai ko kab goi dondo ko ga kabgoi don nan kan ganin imuwan kabgoi mini zetare da sudir da tayan amma project kayan wora kan anino formation a jami bon so in bubu alfage da kira dir ba irgi hin kletter te kerse da a jami hay mantir alfage ba zan kai bumbo a to nan kan kala igi letter te ngan di kira sai a jami sanara dinna a jami hay fo hantum zarmi kinira zan ku bobu gono zan kai ra kan hunkuri hin kake kan wanda isin kake ni wadin tonton no dinna fukan iddo a jami kyawara kan wata din asiyarsa Allahu ahad inna fasabbih fasabbih ولا أنتم عابدون ما أعبد الذي يوسوس في صدور الناس